cikin suni bandu kanin karni hukudin duka zamani shi Muhammad Tijani na saka farko salatin mustafa guyo shi dole na yo sauko san Ahmadu na shuko sirrin sa da na isko adiran sa mama mako ya zuba mana imani sa da shi kana dukuna ruwa kira ba wa muridan sa shi ilahi sa shi barahama iya sa barin sa ga mai kusa har na zanguna shi wasani barkwanci uban shababu mai misbahu mai raba adalci ari kai ne yanci da tsere dukan kunci dai ba mar lalaci shi Adamu satani auliya tun fari har yanzu a karshe madadin jaddu a cikin kwarin sake tashi dan haka ya nashi dukan duka ya kwashi Muhammad ya nashi san ka gunshi da yambani shautan ka ina kwan kwan ka kai ni ga mai gida be girmi azlu ka banin kun ni kani na kai kolin maso da yabo kullum da fadara ka na samu babu Tijani da alfarma abun duka ya farma madihu kana kama da yawan ka wazaje afradu sun da imani farko har da karshe assalamu alayka shehu cikakke alfasihu gare ka in zan madihu ka yarje ko a yaushe ya jirin mamu da tsinsa marar kura da tsatsa ido ko bai da kwantsa ya gano shehu yaushe babu shakka waladi hakan ka dauka ka tsere duka kushe mafi darajar waliyai aya shehu Tijani ya mafi tsintsar tunani magajin al'amini na farko har ya karshe mafi darajar waliyai ai dukannin auliya akan su kana sama'u
na tara balle wa uhu ga yan farko da karshe mami darajar waliyai ai mubarakun da yin raba su jini dai ne dukan su ba kaunar dayan su akai wa dayan su kushe mami darajar waliyai na farko har da karshe ina inda ku bana tafiya sai da ku jani ina inda ku bana tafiya sai da ku ni na yadda dukan lalabe duka shirme na zuzube gama gabta na rarrabe kaunar ku nake wadabe dan bana lamari sai da ku jani ina inda ku bana tafiya sai da ku mai matsayin dindadin ba mai amsa ko kadan kauna ta ta addaban matsayi daga kairu zaman ba a amsa sai da ku jani ina inda ku bana tafiya sai da ku wurdin ka akwai hikima ga babu yawan sangwama fadararsa tana girmama a kada bu suna ta gama da abun ku suna gai da ku jani ina inda ku tafiya sai da ku mai son kai na sussuka ayaban kai na habbaka da na gobe mai daukaka mu murki mai kawalaka dan ce mana faltum su ku jani ina inda ku bana tafiya sai da ku ai mafi son aiki fadar kakan ku ga Allah kadir in an fara far da far a dawo mai kar ayar ku babu yawa na faku jani ina inda ku bana tafiya sai da ku sai dai rauni yayawa a gare ni akan dorwa sirrin da kuke basuwa fada ga mini nai demuwa ku ne ko ni muke inda ku jani ina inda ku bana tafiya sai da ku Tijani mai tabar ma lada kaya ga Maulana Tijani ga mai tuta daga fadar Allah ya zo Tijani in bance shi hakika ba mu da gurzo Tijani wani gurzo da biya ta ya zama gurzo Tijani ba mu da gurzo komai ba zo Tijani zo ku gurzanci shine adabi gun Tijani mai tabar ma lada kaya ga Maulana Tijani gaji kan zara mai yaki daga dara Tijani yan kwasar to sun hange su a jamara Tijani bugan zaki mai sa zakarar gitara Tijani ga mai sara tare da kyara Tijani farsa a rike kakan saji kan adnani mai tabar ma lada kaya ga Maulana Tijani kukan zaki ya sakar luka buya Tijani dan gado ne ko an juya mashi baya Tijani ba mai taimako ne sai Allah a hidaya Tijani ba shi da kiyuya ga shi da kunya Tijani yayi kulliya sai ya saka ta na baya Tijani mai tabar ma lada kaya ga Maulana Tijani ga babban da ne mai sa hauki arhewa Tijani mai tawakar zangar ku wuce yan kirga Tijani ya mai shanji bi mai baban futawa Tijani mai katsinawa mai daurawa Tijani dubi kanawa shimawa ya'ya ne gun Tijani mai tabar ma lada kaya ga Maulana Tijani yarda ilahi ayabo ne in wuce banka Tijani idaka sala Allah ayabo mabinka Tijani Ahmadu gunar kama kayar masu biyarka Tijani
barni na dauka in zama taska tijani dan albarkar baban hasanai ni iyayen tijani mai tabar mal da kaya ga maulana tijani Genji kan manzo ni shine na kwazo Genji kan manzo ni shine na kwazo Asirin baba nai ji kasirin kaka nai ya hadi yanka ya nai ya mi kafadar manzo Ahmad ji kan manzo Ku baraka ta kun Allah yayi raftar dakin Allah idi mar manzan Allah da na biyu gun ku hazo Ahmad ji kan manzo ku sara ku na ku hakurce shehi baya sarramce mai amsar kayan kwace a ginin zawiyar manzo Ahmad ji kan manzo mai aiki shike yin shi dama shine gadan shi ku bari kar ku fusata shi a cikin hidima gun manzo baban in sansani jodun kai na rutani har in tuna dai manzo Ahmad ji kan manzo zuciyar ka tana tsoron ka balle illa ta taba ka shehi shanonin naka sun furta mazajen kwazo Ahmad ji kan manzo ka bayyana mai samani mai gausin zamani manya a cikin imani fadar ka suke zo na zo Ahmad ji kan manzo ga mai rauni alita dan Salihu mai tata yarje sanadin waka ta innu ta taskar manzo Ahmad ji kan manzo in zama a cikin yan koyi da dabi'o'in kawali samu gamo da nabi a cikin tawagar ka na manzo Ahmad ji kan manzo Allah isalati lunki ga Muhammad dahi mai ki wake na nan zambirki Allah ka da dan san manzo begen ji kan manzo ni shine na kwazo ni yau kai na yawaye na zado ban sufaye mai hana ruhi maye tijani obin babaye mai dora ginin bebaye ya mai tausan kodaye ya gyara dukan soraye ya shirya mutanen boye wasu yan waje sun babboye ba sa da rabancin suye sun jeri sahun wawaye rahama suka wata waye Ahmad ji kan jajaye Ahmad ɗanɗan jajaye Ahmad baban jajaye Ahmad kaka jajaye Ahmad mai kensa waye koga baban sufaye ya kai kakan sufaye baba auren sufaye tattaba kunnan sufaye ya kai jikan sufaye ya kai na gidan sufaye uban gidan sufaye Shehu Ahmad Alfasi radiyallahu anhu Shehu